somai ganda en France ne nona somai zai ne zai ne to ke ka sai wani maga a Chigabero association international ilmu kane wani maga somai tare maga aini hatare maga Chigabero mo a cikin sata kan ainiha kudu wani kan ne ainiha sun da labu sun da gande a sun soyayya kudu ainiha kudu a fulun irgomo itu kan irmi jina marukan tun bitafo irmi yega na mai mun funandi kan yango bidare kunir zankai gugu cino wane sambu ir zankai gugu na mu wane sambu wane aseno faransi ne ga ne domal ya dinga duk wani mulkin tara niyyar da ni hakikan da mulkin tara ni mu kai musanno ga ni mu kai ni namu ga misala wale magano a Chigabero ko kan ne ai ne ham Chigabero ko bai ni mu ka irin ko jarbanda irin musanne funandi irin mu na mai funandi irin kula follo matkin ga baida matkan songai a goro idunya kurga bai a ga mai idunya kulga faman kan ki songai ko kuna sandiya din no Chigabero asin da fayanka in sin da labo ne wala labo ne baka da sare ka ki giriyan te girfai mai kuri manir fai namu manir fai shine manir fai wannan yanki ta Chigabero ko da no yoko no ne ala jami ganan kan kini ai mai sini ne sina da kan bara ko da na basto ina ran kan soalnya ganda pada yang kaya itu punya zaman Zaman dia pun supaya dia hal itu, untuk kita lagi sen pastor kita bisa dah. Hai kul manir fay kala na sara jere kitte amma yam la kala ir fo ngay ir wa kul afor lo kanu ko gamila ir gamila mu kan ir so ngay wato aine haga buki boranda kan mun kambara ir gogul tangam da ir ko ba murgi mila ga kan kambara insha Allah zama ir bore ir aine ha man ci bor kay ne bin ya fandora di mi sam dina ko sam kabila ir mai sa irki na salan koy dire kuro koy iga babu ren no kama tu borke wodum bora ku gabe bora ku go be mu kankine nango kankine so ngoy goranda insha Allah kirgel ko mare da do mar ko han fo kale ko be gire to do ko ne wa za wa salamu alaikum wa rahmatullahi assalamu alaikum wa rahmatullahi fonda koy ko kaso may ganda boray fonda koy kante dalili kante ida Chigabero boray kan wasabo onno irga makel ginde na atabati dije irgo ko maray mo bor kan ayne hano zarma so may dandi imaka irdo irma tenya ko babu so kai irki na ba funandi kai irna mai ba funandi irma sidin ga zama da bodin yinki na gandi ai no ka kasan sanda ku kadi kan si da ne ya boro balli ne ya kurara aiwa ai ga bura ai ga Chigabero wanda bai ai ga warfo da kaya ne ko warfo da ne ta ne ko warfo ne na da ko warfo da wani bai irki afo ga bai irsanke no ki no ka ki bai ki macer ko ma di macer din magaban da amate kai kan dumi alu ai ko so mai ganda ai ko Chigabero ai ko ai ka ku be bumara ai ga hinka shele hinka kuma ne ga ai ga wadon ta mu to so mai ganda insha Allah ai wa ko me yenda bani wani bani ko be wani na bani ga fondo be fondo wado be Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika aku yang tak sabi untuk nanti dari do Chigabero negara kain kain diri kita kira associasi ini
kayen gaba ne faransa ne kunyi kenya ko irma kaga ko da man barka da makanta sai ga sha da be ko da ni waran ya kan waran Messi waran guna chimino ko ne o faransa labora ne ameno ni makanta ya ko ga